jiya ina cikin saman jirgi, ina jirgi fa ga ni ga Atiku ga Buhari ga shugaban kasar Amurka. Ina zaune ina ciki suna kai waye ne, suna kai waye ne na ce musu aini ɗan Najeriya ne. Su ne ya fa kai kalan ɗan Najeriya ba, na ce musu ɗan Najeriya ne. Sun ga kalan zaman da na yi akan kin san kujeran jirgi fefi akwai laushi da na zauna na gaya miki fefi. Da suka yi ga wani kalan zama da na da suka ce kai clap on me da dai maganar kujera ke ban kama kujera ruwa ki kawai in yi manage da kujeran ku na gida, ki kawai in yi manage ne san ni na saba hawa jirgi in hau gashi mu haɗu da su Buhari ba hawa jirgi ba ɗaya kujeran su nan gaba ɗaya zan yi manage. Hello? Haka miliyan biyu ya shige da su. Ba miliyan 8 bane dama. Ni na expecting za ka turo mun miliyan 8 na ga miliyan 2. Miliyan 2 na gani kuma miliyan 8 za ka tura mun. A baya kan mun haka. Ok, za ka turo mun sauran? Ina jira yanzu na ga gun baby na gidan shi. A kai, daman zama za ka yi ne? A, daga tambaya sai zama matsala? Eh? Banka zan yi. A? Baby ki duba. Daga tambaya kawai sai zama matsala? Matsala ki duba dan iskan yaron nan. Kai ne dan iska? Kai? Allah tsine. Amma wannan Allah ya dan iska da shi. Yau na yi tambaya ya zama matsala. Shi yasa ba na so zuwa fa Najeriya ba. Shi yasa ba na so. Ni ba zan ma me ya kawo shi da nan ba ya.